ta faman bi na ne, sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne. Kin san da ake magana kuwa? Waye kai banda banza? Gara da karama mata. Dan uban kai ta nake so. Ko ma ka zauna. Fara mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bar ta kashi ta ce. So kake mu barka ka je ka debo mana wanda ba mu san asalin su ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba. Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024 tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani katatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida! Wai ke wace irin daƙiƙiya ce ke? Wallahi tallahi daga yau idan naji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba wallahi sai na sa mata. Jamilu me yasa baka da tunani? Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan yi. Zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake sai inda zan yi wallahi. Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba domin ko ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida! Ina ne wai? Kai da Allah dakata. An buga kuma an fafata, an yi jumurdu kuma an yi turka-turka duk dai akan soyayya domin ita bangaranta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya. Tabbas kaddarsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida! Ina ga ma cewa nema mata kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum kana dakatar da ni. Yaushe ma na fara magana kana magana. Inde na ga muku iya gaskiya ta wani gaskiya. To, Mashirin shirin Muhammad Usman Babson waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8:30 na dare. Yayi me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwaida!